Jama'a mutanen Borno gaba daya assalamu alaikum. Yau aka waye gari ranar Lahadi mun tashi a wani hali wanda ba daɗi. Babban kasuwa mu wanda ake kira shi da Monday Market, wuta ya cinye shi gaba daya. Gaskiya ba mu ji daɗi wannan abun ba, abun bakin ciki ne. Don saboda haka ina nuna ma duk wannan mutane wanda wannan abu ya same su, ina aika musu gaisuwa na su yi hakuri. Wannan abin daga Allah ne ya tashi. Abin da Allah bai yi ba mutum ba zai yi ba. Za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika akwai wahala. Mutum ya tara dukiyar shi shekara 20-30, kwana ɗaya ya zama babu. To shi Allah, dama duk abin da ya ajiye mana za mu yi hakuri. Insha Allah gwamnati Borno zai tashi ya tsaya da wuri, ya kawo wani matakai wanda zai kawo sauki ma wannan abun. Matakai na farkon da za mu dauka shine za mu ajiye kwamiti mu tabbatar su waye ne wannan abun ya shafe su. Na biyu shine ni zan tashi in je wajen shugaban kasa President Buhari in kai mishi kukana don saboda tallafa mana. Na uku zan je in bi manya mutane a Najeriya in je nemi gudunmawa mu tallafa musu. Na hudu kuma za mu dauki matakan da wutan nan da yana tashi a Maiduguri ba sau ɗaya ba sau biyu ba, Monday Market wannan mu san me za mu ɗauka wannan abun nan gaba kar ya faru ko kuma mu samu sauki. Na biyar insha Allah daga yanzu na ba da kudi biliyan 1 ma mutane kasuwa wanda wannan abun ya shafe su, don saboda da gaggawa su samu ko abinci kafin gwamnatin tarayya da gwamnatin state din ya yi wani abu. Jama'a ina kiran ku a yi hakuri. Wannan abin kara mai da shi siyasa. Ba abin da wannan abin ya same shi da siyasa. Monday Market ba sau daya wannan abin ya faru ba sau biyu ba. Illa da za mu roki Allah wannan abin Allah ya kawo saukin shi, kuma Allah ya sa kar idon mu ya gani na gaba. To na sake gaya muku a yi hakuri. Insha Allah za mu tashi mu tabbatar za mu yi wani abu. Kwamitin za mu ajiye, kuma manyan mutane mun da ake duk za mu kira don saboda mu zanna mu tattauna da su. Salamu alaikum. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة.